Hedikwata ta 'yan sanda ta jihar Katsina domin a gabatar muku da ci gaban da aka samu a yakin da ake yi da manyan laifuka a wannan jiha tamu mai albarka ta Katsina. Rundunar 'yan sanda ta yi ƙoƙari a cikin wannan ɗan tsakani inda muka kama mutum 5 waɗanda ake zargin su da harka irin ta barayin daji, sata da garkuwa da mutane da satar shanun mutane. Mutum da 5 daga cikinsu kamar yadda kuke gani sun shiga hannunmu, sun fada komanmu. Akwai Bala Alhaji Idi dan shekara 25 wanda yake zaune a Dagarawa karamar hukumar Safana, da Awwal Yahaya dan shekara 20 shi ma yana zaune a wannan ƙauye na Dagarawa. Sun kware, sun shahara akan satar shanun mutane da garkuwa da satar mutane domin kuɗin fansa. Sun yi bayani da bakinsu cewa sun taɓa zuwa wani ƙauye da ake ce masa Takawa inda suka saci shanu. Sun je Sakkwatari ma a cikin garin Dutsen ma gidan wani bawan Allah da ake ce masa Alhaji Nasiru, suka saci mutum ɗaya a wannan gida da shanaye, kuma asirinsu ya tonu, an kama su. Ya yi bayani, ya ce akwai wani Ali da Rabe da wani Hamidu ma ya ce an kashe shi yanzu. Kuma sun je da bindiga kiran AK-47 lokacin da suka je za su yi wannan. Bindigar ta AK-47 ya ce ta wani Usman ce. Za ku hira da shi domin magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Zo mana. Ina ɗayan yake, kai mata su. Sana. To, ya sunanka? Bala Alhaji Idi. Bala Alhaji Idi. Shekara kana? 25. To kai wa masu kallo da saurare bayani. To yanda kuke aikata wannan aiki na satar shanun mutane da kuma satar mutane domin a yi garkuwa da su. to da harko dai mun je taka mun dauki shanu masu sun gano su kasuwar Busani. Ka buɗe bakinka sosai. Da farko mun je takawa mun dauki shanu masu sun gano su kasuwar Busani. Na'am. Na biyu mun je Sokotori ma gidan Nasiru Ciyaman. Gidan Nasiru Ciyaman. To me kuka yi anan? Mun dauki mutum da shanu. Da kuma da tare mu ya amshe shi. Wani irin mutum ne, mace ko namiji? A'a, mace namiji ne. Namiji? Za ku yi cikin daji da shi? Shi kuma ida kuma da tare ya amshe. Yanzu kai wannan kungiyar taku kuku nawa ne? A nan inda muke? To ai mu nan inda muke waɗanda na lissafa masu kaɗai ne. Da waye ka lissafa mu? Da muka je gidan su Nasiru Ciyaman, akwai mariganyi Hamidu. Da kuma wa? Sai Ali. Sai wa? Sai Rabe. To ka ce kun je da bindiga, wace irin bindiga? AK ce. Ta waye? Ta Usman ce. Ina Usman? Usman yana ta wajen runka. Waye ya ba wa bindiga a cikin? Ali. To Ali yaron shi ba? To shi wannan me alaƙa ka da shi? Wannan ɗana ne. Me kuka yi taɓa yi na laifi da shi? Shanun nan na takawa waɗanda muka ɗauka aka gano su ne kaɗai na san mun taɓa da shi. To yanzu ga shi ka faɗa komar 'yan sanda. 'Yan uwanka da suke cikin daji suke irin wannan aikata wannan laifi na sata da garkuwa da mutane, wani kira za ka yi gare su? To babu. A ci gaba da yi abin da suke yi daidai ne? Ko alama ba daidai ba ne. To me za ka ce? Tun da ni na san ba daidai ba ne. Saboda ka shigo hannu? A dan magaji na ne. Saboda ka shigo hannu? To lalle dan magaji na ne. Ina tambayar ka, wannan abu da kuke yi me ya amfanin sa? Bai da amfani. Me yasa ka ce bai da amfani? To ai da na da amfani da ba a kawo mu na. To shikenan, mun gode, ku je ku zauna. Kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah an kamo shi kuma ana zargin shi ne likitan barayin daji, yana ɗaukan magani yana shiga da shi. An kama shi a cikin ariyar kankara ɗauke da waɗannan magunguna wanda yake kaiwa a barayi a cikin daji, kuma dalilin da yasa aka kama shi aka kawo shi wannan headquarter tamu akan wannan zargi. Ya sunanka? Sunana Musa. Ka buɗe bakinka da ƙarfi. Musa, Musa Samsudin.
Shekara ka nawa? 25 years. Shekara 25. Biyar. Kai asalinka mutumin ina ne? Mutum Kogi. Kogi. Kogi state. A ina kake zama yanzu? Idan na kwabo. Dan na kwabo. Yau da kankara local government. To gashi an kama ka da magunguna kuma ana zargin cewa kana kai wa barayi cikin daji. Me za ka ce? Si magana Allah ba ni kwarayi magani. Idan na yi fodi zai yi. Ya kan shi ko me zai faro. Magana gisa. Rana suke doko yara makaranta a kankara. A ranar sai kuma yan kidnap suke zo gidana. Suke doke ni. Kuma sun doko yara makaranta. A ranar cire na dawo mutane gari suna magana ba kidnap na aka yi ba. An doke ni ne. Zai je yi kwarayi magani. Uji aka kai yara makaranta. Magana kenan. Kuma wuna basir abokina me yasa tun lokacin da aka saci yaran kankara ina zuwa kai ka gudu ka bar gari ba gudun nayi ba mutanen gari suka neme ka suka rasa wallahi kidnap na akai su waye suka yi kidnap naka su waɗanda suka saci yaran kankara a'a wancan ni kadai ne aka aje ranar da aka sace su kai ma ranar aka sace a ranar shi suka zo suka doke ni to wa ka kuma ni kadai ne a ina zuwa mana wane ne an gaya wa 'yan sanda an faɗa wa 'yan sanda na faɗi ma 'yan sanda a baya ma na dawo akwai ni rubutu wane ne ya reporting wa 'yan sanda cewa kai an sace ka saboda mu ba a mana report amma an neme ka an rasa kuma wannan dalili yasa da ka dawo yanzu garinsu suka kama ka kuma suka zo da kai to misali a lokacin na dawo har dan sanda guda biyu na yi masu magana kuma sun ji labari suka ce to in bai magana har ina dawowa suka kara yi ma sako suka kara yi ma mai kai mai wannan suka doke ni ba group ba group ba wannan muke magana ba maganar magani ake yi kai karatun harkar lafiya ne na yi karatu harkar lafiya amma ba irin me ka karanta ba irin wanne ba ba irin wancan wannan babba likita irin wancan wanne ne kai naka ina sai da magunguna wanne ne kai naka karatun wani certificate kai sai da shi na karanta biology biology ko in ka karanta biology sai ka yi mutum allura tambaye ka nake yi in ka karanta biology za ka yi mutum allura ba shi kare na karanta wacce makaranta kai school of health ta ina na yi aka samu ana kuma school of health ta ina can Kogi me sunan makarantar me sunan makarantar college of health waya ida local government me ka karanta in ka je school of health technology akwai courses kala ni ma yanzu sai iya gaya maka guda 5 ni da ban ma yi makarantar ba amma ba zan gaya maka ko ɗaya ba saboda in na faɗa za ka yi amma kai ka faɗa min course guda 2 da ake yi a makarantar kaga alamun kenan kai tsaya da Allah alamun kenan kai baka yi karatun harkar lafiya ba a wannan gaba nake kira ga al'ummarmu idan kun ga mutum kawai dan yana jin turanci ko ya zo daga wani wuri ya zo kawai ba shi ne alamun da yake nuna cewa ba mutumin nan ya karanta harkar lafiya da yawa daga cikinsu suna nan a ƙauyukanmu suna ba wa bayan Allah magani suna tiritin nasu wallahi ba su karatun komai ba ya kamata al'umma shugabannin al'umma musamman sarakunanmu da shugabannin local government da sashe na harkar lafiya sa ido akan irin abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu wannan bawan Allah ba a cikin al'ummar gari kawai ya tsaya ba har mutanen cikin daji barayi yana zuwa ya yi musu magani wannan mutanen garin kankara sun tabbatar mana da wannan kuma bincikenmu ya nuna mana dama ba lallai mana ya amsa abin da amma kamar yadda kuka hira da shi daga nan za ku gane cewa mutumin nan abin da ake kira da turanci quack wannan is a quack na gode ka je ka zauna